ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da kamata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko larabawa, in ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ’yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi talakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba